Yau da kuke gani muna tare da Mr. Professor. Za mu mai wasu tambayoyi. Mr. Professor, za ka iya gaya mana sunan kunya da turanci? Kunyes. Kunyes. To shi kenan Mr. Professor, za ka iya gaya mana sunan kankana da turanci? Kankanes. To Mr. Professor, ko za ka iya gaya mana sunan bazawara da turanci? Zawares. To assalamu alaikum jama'a. Yau ga mu da Mr. Professor a part 2. Mr. Professor, akwai wani tambaya da 'yan kallo suka ce na baka ni. Suna ta ganin cewa kamar babu mistake a cikin wannan spelling din. Ni kuma na san aka zo da Mr. Professor dole sai a kwakulo mistake a ciki. Spelling din school is SCHOOL. So mutane suna ta ganin babu mistake a cikin spelling din nan, amma ina san Mr. Professor akwai mistake a ciki. To shine 'yan kallo suke so ka ga musu me mistake din Mr. Professor. Mistake din shine ziron farko shine za mai da shi na biyu, na biyu kuma ya dado shi na farko.